Yanda ake saving video a TikTok. So sometimes zaka ga wani video a TikTok kana so kai downloading, zaka ga irin ba sa bari a saving, zaka rasa ya za a kai saving, ko kuma kana ganin wani video kana so kai saving amma kuma ba zai like baka so ya fito da watermark. To wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi saving video ba tare da sunan TikTok ya fito a cikin wannan bidiyon ba. So ku biyo da wannan video din. Amma idan ka samu bidiyon nan ya amfane ka, kai following, kai liking, sannan kai reposting wannan bidiyo din. Allah ya samu dace. So ga yanda za ka yi first, za ka shiga TikTok application ɗinka, sai ka taɓa shi misali. So ga videos, kamar yanzu misali wannan video ɗin kana so kai downloading ko baka so suna fito, so za ka taɓa wannan alamun share ɗin nan da yake cikin video. So sai ka ja shi ka zo wannan mode ɗin ka taɓa. So idan ka taɓa mode ɗin nan then zai maka generating link, wato zai kira maka link video ɗin, so sai ka taɓa copy, sai ka fita kai minimizing, so sai ka je ka shiga Chrome ɗinka. So in ka shiga Chrome ɗinka don so sai kai search synaptic kamar da zaku ga shi ne rubuta shi ne wannan shi masu gudu. So sai ka danna search, ka danna search zai buɗe maka, so sai kai pasting, da ka taɓa pasting nan zai maka pasting wancan asalin link ɗin da ka buɗe na system na TikTok ɗin na wannan video ɗin. So ga download ya nuno maka, sai ka taɓa wancan download ɗin sai ka ƙara taɓa wannan download ɗin. So kun gani gashi yana downloading, gashi yana downloading. So idan ya gama sai ka taɓa wannan ƙofar ɗin shi ne zai buɗe mana. So za ku kalli wannan bidiyo ɗin gashi nan babu shi wannan watermark ɗin a jiki, wannan tambari da yake fitowa in kai downloading daga TikTok, so babu shi a ciki. Kuma wannan yana sauki high quality.